Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan namu wanda yake kawo muku nishaɗin jaruman masana'antar ta Kannywood. A yau muna ɗauke da wani faifan bidiyo wanda yake ɗauke da nishaɗin jaruma Fati Washa wanda ake wa laƙabi da Sumayya a cikin fim ɗin Labarina. Wannan nishaɗi na jaruma Fati Washa da ta yi shi a ƙasar Turai za mu kawo muku shi domin nishaɗantar da ku masoyan wannan jaruma. Muna kawo muku nishaɗin jaruman masana'antar ta Kannywood ne ba don komai ba sai don mun san cewa masoyan jaruman za ku so ku riƙa ganin rayuwar da jaruman suke takawa a bayan fage. Amma kafin kawo muku wannan faifan bidiyo na nishaɗin jaruma Fati Washa, muna so ku danna mana subscribe ku kuma danna mana alamar ƙararrawa domin hakan zai ba ku damar samun labaran namu da kuma nishaɗin na jaruman masana'antar ta Kannywood ɗin a duk lokacin da muka ɗora. Kada na cika ku da surutu ga nishaɗin faifan bidiyon jaruma Fati Washa kamar yadda za ku gani. Masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda muka yi alkawari za mu ke kawo muku nishaɗin jaruman